kakana din rabu ne ba zan je ga wani gaba. Takawa lafiya kakana din rabu ne ba zan je ga wani gaba. Ya Allah wahidun mai mulki duk duniya, gare ka na kero ko ka kara mun tafiya, na gagari gajen tsaya su gani na tafiya, ka kara mun ilimi na waki kairul anbiya, ko maki na ya ji ni sai ya zo ya tsaya, balle mai son sai ya zo gumba da wuce, dan sa nake ko da yaushe ban kula mai kuce, bana ji don gani akan su ba kurai ce, raina fansa gare ka yada ba kurai ce, har ummi na da abba fansa kun su gaba. Takawa lafiya kakana din rabu ne ba zan je ga wani gaba. Ya alhayyo kayo mu yau ma roko nake, kara dubunnin salati kanka da baya cike, alayensa sahabu so ma hidima suke, har aliyu asa da soji koke suke, sayyidina abubakar da umar agun sun fake, sayyidina usman da ali masoya suke, sai ahmad ali da barhama da ban kuke, sai usmanu mujaddade gaise ka nike, sai ana abul batayi har aliyu na rike, sai musa maulana dole yi ladduba. Takawa lafiya kakana din rabu ne ba zan je ga wani gaba. Sai Musa na gode tun da ni bana bika, tun da kai ka nuna min ɗaha ba na jale ka, rabana ya dafa ma dan isar masoyinka, duk abin da ka roka rabbuna ya babbaka, rabbana ya kara kusance a kun habibinka, kai su wanda na faro nan na sunayin kita, in wuce ga dafafe wanda si kadai mafita, wanda rabba ya zaba ba kamar sa halitta, salam alaika dafafe binka si kadai mafita, salam alaika jaka kakke na riki ka su gaba. Takawa lafiya kakana din rabu ne ba zan je ga wani gaba. Kasi ina so na ganka in kauce wahallaka, ko da yaushe bore na bai wuce na kalle ka, zuciya tana kona burinta ta jiyo ka, ban iya na zauna go wanda baya begin ka, wanda baya begin ka ya dade cikin halaka, ya ji zahiri saurin kai ya saba zai dauka, dole ne kiyama ko dawai ya sa doka, nan kake wa fatan sai kuma ka jara lasaka, in alahira ka rasa dole ne ka yo kuka, ko da yaushe bore na bai wuce na gaise ka, an ta zama lulkal ke gani gun ka so gaba. Takawa lafiya kakana din rabu ne ba zan je ga wani gaba. Takawa lafiya kakana din rabu ne ba zan je ga wani gaba. Ya habibu alhayyu ta gaba murabbina, rabbu ne ya zabe ka abba sayyida nana, ya sira da zamu mu je zamu bi ka ko ta ina, duniyan ga ta kare ba abun da zan nuna, ba abun da ya saura banda so ma'aikina, dan sake saman hanya to ka gane jance na, dole ne na fifita san sa kun ji dangina, dole ne na nuna ba na bin sa dan uwana, ko ana ta hayya hayya ya kunsa bandina, ba wani sa zan nuna so gaba nake duka. Takawa lafiya kakana din rabu ne ba zan je ga wani gaba. Ba abun riko bayan sayyidi rasulillah, ba abun yabo bayan sayyidi aminullah, ba abun fada bayan sayyidi safiullah, babu dan da jawa yabo bayan kai rasulillah, ba abun riko gamgam bayan kai safiullah, babu wanda zai seto bayan kai rasulillah, an iya na je na jiyo baiti ka wani rasula, ni ina ganin da yabo in basi akai bula, mai gida guda daya ne inda si ba ma wahala, mai uwa a gindin murhu ba zai diniwa ba. Takawa lafiya kakana din rabu ne ba zan je ga wani gaba. Ya habibu da
zababbe kai ka siri al'umma da san babu musulunci ko gabas bare yamma dole ne na gaise ka gaisuwan ta ban girma do isa da girma don naka ne an gun Salma do isa tana gun ka sannu abban Fatima ya mafi iya don ce rabbu ne ya gaise ka kanan kana san ma dole ne na gaise ka ba abi ka talauta dole ne murabe ka gaisa to yana gun ka rabbu ne ya babbaka kuma ya sake kara ma dan uwa mu yi duba lafiya ga kana ne rabu ne ba zan je ga wani gaba Adaran Johanna zai rabu yayi domin ka babu dan da zai barka lahira ba sa doka ko sai dan uba uwaye dole ne ya sa doka ba gurin da za a wuce in ba biyo gunka to nake na jo gaban ka na zo na gaise ka shugaba ka san da ni har ka sani damar ka ko ana cikin rodani na zo na gaise ka tun da kai wakilin Allahu babu tamkar ka dole ne ayi da kai kuma abi kala sakka sa ne ya sensenta mu yi kunsa ba sakka sai yaban da ba sai ba bayo sai hayaniya ba lafiya ga kana ne rabu ne ba zan je ga wani gaba ya mai Qur'ani mai hadisi duk na kane babu dan da zai bi ka bai fito a fili ne sai an san shi kowa ya dan uwa ku yo gane babu wanda zai bi sa ya kaskanta kowa ne dole ne mu kaunar sa gasi dai amini ne in ana batan girma ba kamar sa hakun ne in ana batan daraja ba kamar sa na gane in bato na adalci sai gidansa na gane in ana batan kyauta ba kamar sa haka ne in ana batan kyawu ba kamar sa mu duba lafiya ga kana ne rabu ne ba zan je ga wani gaba majinginar baye mai wanke dukan nafsu ya hadi mai siriyar wasan ka babu wasu wasi ni ina gurin ka da ram sayyidi an gun hafsu dole ne mu kaunar sa dan uwan mu kun gamsu dole ne na yo baitin gun ka babu wasu wasu rabu garani ka salate abun habibun ka alihi da masu habai masu bin kala sakka dan na so na dan yanke baitukan da na dauka ni Muhammadin Rabi wallani ina san ka dole in fito fili in nuna ma ku so gaba minni ilayka ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam lafiya ga kana ne rabu ne